maka sirri jawo zarkashi kai mai doki kiwon buntu dan dokin muri shi yake da koshin sakarabtu domin ba zartu akai jabi da ramammun doki wai kai mai akawali da sari da kunya shi yake bawa goron adashin sukuwa malam kafin mai zarya ne alkabura ne mulko diwa doron dabba sai na karanta maka ba da mai daddan tarihin mare gandun mashi jama'are wadda ta samu suna daga tutiyar jama'ar shehu dan hodiyo kaji ba da gunar yakin masu kuma ba da guda ɗaya tilo mai jerin sunan sarakuna da muhammadu fada mai tarihin yakin masu kuma mai tarihin yakin sariya kuma mai tarihin yakin gazwa da gudunmawar fadar aka taya sarkin katsina dallaji yakin kafa tuta kuma da tarihin yakin fadar aka taya sarkin kano yakin kafa tuta kuma da tarihin ta na kwarewa yakin masu yakubu bauchi ya samar da sarautar masu a birnin na yakubu sarki muhammadu wabu na uku kai muke wa kirari mai goma bai ga hawanka ba mai goma da goma bai san lokacin da ka hau ba mai goma bai zo ba ka hau mai goma da goma a kara da goma bai zo ko a jariri ba balle ga bikin hawan karagarka mai martaba sarki sanin ganin hawar karagarka sai su tona ko saba'una su ma matasa ne yan bana bakwai a lafiya mai tagwayen masu mai ɗari a yau shi yake da rabin shekarun karagarka a lafiya sarki mai martaba jiya kamar yau ga ta yau shekara 50 mai martaba sarki na kuma kalamanka da girma a ranar ba da sanda a ranar ba ni mantawa cikin addu'a mai martaba ya ce Allah idan ka ba mu aran rai ka ba mu ikon kwatanta adalci idan ka ba mu tsawon rai ka ba mu ikon daukan ɗawainiyan talakawan mu idan ka ba mu tsawon rai ka mana shinge ga duka wani abin da zai zama fitina ga mutanen mu a wancan lokacin Allah ji kai rai wani babadan sarki na gefe da yana taunar daushin goro idan sarki ya yi addu'a ya ce mun mai martaba sarki sun kui musai gyara kin tsinka da kyau mai martaba sarkin jama'ari muhammadu wabu na uku wannan sakon tebur na ga mai martaba sarkin jama'ari ya cika shekara 50 bisa karaga daga kadimi amini da ta ciro muhammad malle dan moyin jama'ari